As Videos. Assalamu alaikum. Tasibi injiniya ke magana. Ina masu son waƙoƙin fina-finan Hausa na da na yanzu domin nishaɗi. Kalli wannan bidiyo mai suna kowa ta gwaninsa. A sha kallo lafiya. 1, 2, 3, 4. Group A, nomba ta ɗaya. Mudassir Kasi. Rana ta haska baiwa, baiwa ta haska kowa. Rabbi ga zare na saka ka bani baiwa. Aiki ya yi kyau, yadda gida ya gyari tsaf. Allah ba wurin albashi bai kaddama. Karki damu da zancen da ake fada, masu kushe tare da haɗin fada. Naji an ce ne kaga dole in faɗa, baka aure na wai kai ka faɗa. To kake yi ka katse mi rayuwa, to kake yi ka katse mi rayuwa. Nomba ta biyu. Musbahu M. Ahmad. Dan almajiri Allah ba mu ruwa mu sha. Dan almajiri yana bara. Turmin turma, dardariya, turmin turma, dari. Nomba ta uku. Yakubu Muhammad. So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake kauna da'iman fa ba zai canza ba, gani gaga. So gaman jini shine soyayya in baka gane ba. Lakanin kauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere. Lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere. Assalamu alaikum. Jinjina ga mawakan Hausa Film Kannywood. Masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da kallon wannan bidiyo mai suna kowa da gwaninsa. Masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da jin ko kallon da haɗa da waɗannan waƙoƙi. Ku kalli wannan. Nomba ta hudu. Sadi Sidi Sharifai. Ke so arena ji tausayi na. Masoyi na afuwa dawo, idan ka ce ka tafi ka zuba da katangar ƙauna, katanga. Ni sumoyi jira da ke ya masoyiya. Bye.
brother, we are together. I went to Maja. Zomiyo zumunci a cikin aminci. Daga Allah ne, ikon Allah ne, shi ne ya nufe ni da zan ba ku labarin kan kaina. Komai daga Allah ne, talauci arziki shi ma daga Allah ne, jahilci ilimi daga Allah ne, mai hankali mara hankali shi ma daga Allah ne. Ya kai mai lissafi kai yo lissafin ka a sannu sannu kar kai barna. Da tunani ɗan rako ba zai kashe aure ba. Lamba ta 5. Abubakar Sani. Turare kamshi kamshi kamshinsa yana gwan amare. Ina muka dosa rai mene ne yau kunsa a dukiya da mun tara muna yin zaka. Ina muka dosa rai mene ne yau kunsa a dukiya da mun tara muna yin zaka. Ina muka dosa rai mene ne yau kunsa a dukiya da mun tara muna yin zaka. Lamba ta 6. Sani Hassan. Kai a sha ruwa a duniya sai ana shargalle, ke mu baya hana wasa a ruwan jiri mai sasir kulle a sha ruwa a sha. Mamai da hankali jama'a ba sani bare sabo na zama dan karota ibro. Lamba ta 7. Awwal Adam. Raga, raga raga hiya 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 raga, raga raga hiya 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 raga. Sauri ke ta raga. Ragar so muka duba, raga mai raga. Lamba ta 8. Adam Hassan na gudu. Soyayya ce. Ranar suna yau dace. Rike gwanin ka sa shi a ranka, kada ka bar shi a baya. Zuciya ta samu sukuni tun da na yaba hali. Ki ji da ke nake, kada ki tsallake, ki gana burina. Rike gwanin ka sa shi a ranka kar da ka bar shi a baya. Zuciya ta samu sukuni tun da ka yaba hali.
zarafi so da ƙauna soyayya take gushewa balo balo nake korawa balan balo na ƙauna Muhammad na gudu. Aboki dawo dawo kai ko juyo zuciya ta daina bala'i dawo da sunan ba mijinta ce shi ya rako maza bai nuna nagarta ba ce ba kowa ke amsa sunan ba mijinta ce shi ya rako maza bai nuna nagarta ba so sanadi na zubar da hawayena da samarina bariki zan yawan kwana nazari adiri ko rana har abada da san kirai na aiki kwana har abada da san kirai na yake kwana ba ta goma Nazifa Asnan. Allah shi kaɗai ne gatana a duniya. Daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. Kai dai kai dogaro ga Allah, Allah sarki ba za ya barka ba. A rayuwa ta na ga abin mamaki, na yi gamo kan soyayya ne ɗauki. Ni ne zaton soyayya da akwai zaki, na ɗanɗana sai na ji akwai wani sirki da ɗanɗano na yi ma ban tantance ba. ba ta 11 Yusuf Karkasa. ta samu sauki idan kika wuce wurina dole ne in matso in ce ki ji mana ta so ki kula da ni sai ba ni ke na so ta so ki kula da ni sai ba ni ke na so ni ma ka kula da ni sahibi ni kai na so na ce ka kula da ni sahibi na ni kai na so haka zan miki a zahiri Tijjani Gandu. Yar maye ya kamata ki bar shaye-shaye ya kamata ki bar shaye-shaye Baba na tuba na ce na tuba Baba ka yafe mun Kuji ta tuba ta ce ta tuba na ce na tuba Baba ka yafe mun tunda na ce na tuba
wata ta kalla ya sa mata sanyin idanu. Wane za na aura ta daga wancan bai mace ba. Kowa da gwaninsa kenan. In za mu yi soyayya mu so mai san Rasulullah.